Mado. Ai jiya fa na fa sha wahala. Allah wallahi na sha wahala. Ba mun rabu da kai ina jin yunwa ba. Gaskiya an yi haka ne. Ina shan doko. Allah wallahi ina cikin tafiya yana da wata sallabe bai yarinya. A haɓa da Allah wallahi tana tafiya tana danna waya hawa na haka take. tana yanga. Kai idan na sallallaba ne kwantan bauna. Kai ji kake wuf na fusge waya. Ka ce ka ɓace. Allah Ai kawai yanzu abin da ya kamata daga nan hajjar wala. Allah ko. Kawai a ja shi da ka. Gaskiya. Kawai shi ne magana. Gaskiya to ka bari sai an jima mun nutsu. Sai mu je mu sai da waya. Ai wannan shi ne mafi abin da ya Inda mun ba a sama mutumi ba. Ayo har da kwai. Ce fa Allah mutum Allah wallahi. Tsadar ce. Ke hanke ki. Ta ai na ga ma. Ai hanke ki. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum. Da Allah tambaya muke. To Allah ya sa mun sani. Mado muke nema. Billahi allazi la ilaha illa huwa bai ranka ya dade baya nan. Wani ina za mu same shi. Oh, nan gari iya hana ƙarya dai. Yanzu na ganshi a shagon mulami aski. Baro haka je ana kiranka. Kai waye Mado? Ba shi bane mai irin kayan sa ne. Oke ba da mu. Sauka lafiya. Allah ya tsare. Ba na alawata. Kai din banza kai din wabi kai ka isan baka alawar ka. Ofisa shi ne Mado. What?